Kaga mai muna duba saboda ID because of ID. Tell him we are checking it because of ID. Abokina. Me kira mota mana. What like this? Face outside. Hey, you deploy. You go like this. You can. Listen happening now. Yau Juma'a Boko Haram sun zo sun tafi da mutane da Homa Ilos sun kai 12 guda daya aka yi capturing yanzu. Ana kokarin da za a kafo sauran. Mu je shiga. Ba matsala. Deploy.